murnar bikin auren soyayya ne da kauna. Yau Sabi'u ya zama ango, Zainab ta zama amarya. Ayyar ne murnar bikin auren soyayya ne da kauna. Yau Sabi'u ya zama ango, Zainab ta zama amarya. Farko Allah zana sanya rabbi da baiwa gare ni. Waƙar aure zana rera rabbi ka sakar in yi rauni. Yau waƙar auren masoya zan yi ka sanya har aji ni. Murnar aure zan taya ku a yau esdin na zo ku ganni. Dan na san ribar masoya aure yau kun haura tsani. Na hango amarya da ango sun yado kaya na yayi. Ayyar ne murnar bikin auren soyayya ne da kauna. Yau Sabi'u ya zama ango, Zainab ta zama amarya. Bani salon sautin kiɗan kamanir biki ne nan masoya. Yau murnar aure muke yi ga makiyatan na ta zarya. Dan na san ba a bikin aure tilas sai kaga gayya. Wacce ta kai ta kawo take juyi a wajen auren masoya. In aka zo fanni na kwari shi abu shi ya ɗarra ƙwarya. Yau ranar biki na ku kun yi gaba kun bar makiyan ku baya. Ayyar ne murnar bikin auren soyayya ne da kauna. Yau Sabi'u ya zama ango, Zainab ta zama amarya. Manyan mata yau da ku nake kun ji salon kiɗan zamani na. In kuka ji shi zan so ku taka ku yi juyi akan ne nufina. Dan na san harka ta girma babu kamar ku ni da waje na. Wanda ya ƙi ku shi ke da haushi duk girmansa ɗan ƙanƙani na. Domin raya sunnar ma'aiki ya zama tilas yan uwa na. Mu koyi da shi mu yi aure don haka shi ne nazari na. Ayyar ne murnar bikin auren soyayya ne da kauna. Yau Sabi'u ya zama ango, Zainab ta zama amarya. In ta amarya gimbiyar mata Zainab ki fahimta shi aure kimar ɗiya mata ne darajar ta gun mijinta. Dan na san fanni na girki kin yi ƙwarewa kin ɗaga tuta. Fannin sirri nan mijinki da tarbiyya kin musirata. Ga ki da ladabi da biyayya ya zama tilas ne na furta ki. Sha'anin kin zama amarya yar gata a wajen mijinta. Ayyar ne murnar bikin auren soyayya ne da kauna. Yau Sabi'u ya zama ango, Zainab ta zama amarya. Baitin yan matan amarya zan yi ƙawaye gun amarya na ima. Salisu Hadiza Abdullahi na sanyo. Maryam Hammi Ara Habiba Zubairu na sanyo. Nana Idris har Hadiza Hassan Hajara Hassan na sanyo. Basira Tukur na sanyo. Hafsat Abdullahi murna na sanyo. Fatima Aliyu ita ma ta nuna murna. Ayyar ne murnar bikin auren soyayya ne da kauna. Yau Sabi'u ya zama ango, Zainab ta zama amarya. Yayye na amarya da ku nake baitin naku ne ku fitowa. Baban Suleiman na sanyo, baban Abba, Mama Yusuf, Maman Muhammad na sanyo, Anti Farida har Asama'u. Ban manta da antin amarya na sanyo, Zara ta yi murna. Ibrahim Isiyaka Ismail kannan amarya na sanyo. Kannan amarya murnar aure nan masoya. Ayyar ne murnar bikin auren soyayya ne da kauna. Yau Sabi'u ya zama ango, Zainab ta zama amarya. Ayyar ne murnar bikin auren soyayya ne da kauna. Yau Sabi'u ya zama ango, Zainab ta zama amarya. Baitin manyaye daban da na saura ku ne zan sakawa. Iyaye ne gun amarya in kun ji ni sai ku yi fitowa. Yau murnar auren diyar ku ake yi ba wani mai hanawa. Hajiya sai ya yar gata murnar auren masoya. Na sanyo Hajiya yar gabun murnar auren masoya. Na sanyo Hajiya ayete murnar auren masoya. Ayyar ne murnar bikin auren soyayya ne da kauna. Yau Sabi'u ya zama ango, Zainab ta zama amarya. Ango kai ne za na sanya nasiha ta kai rigewa. Dan nauyi akan kaya sauka Zainab sai kai yo kulawa. Dan yanzu nauyi na kare haƙƙina ta sai kai kulawa. Nauyin ci da sha sutura ba na so ma kai yo gazawa. Dan ka zamto gamji sha saran makiya kai yo dadewa. Yau ka zama ango na sayyar Zainab juna ku yi rikewa. Ayyar ne murnar bikin auren soyayya ne da kauna. Yau Sabi'u ya zama ango, Zainab ta zama amarya. Baitin naku ne zara
taro ku shigowa. Kai ne zan sanya a farko Ahmadu na sa Shamsu Iliya, na sanyo har Abba Kodo shi da Sanusi duk sun yi murna. Na sanyo Oga Aliyu Mamuda dan yayi murna, na sanyo Muhammad da abokin ango ya nuna murna. Ayyali murnar bikin auren soyayya ne da kauna. Yau Sabi'u ya zama ango, Zainab zai ta zama Maryam. Ga baiti na nan na ƙarshe o 19 kandi mafi bulkun zamto turmi sha daga dan na san you are so simple. Ku ne farko har gaban ma na shaida dan na ga sample. Yau murnar aure muke yi manya yara har da uncle. Tuna zan so duk mu ƙara rikewa don mun zarta single S din ne na ku nake ban kwana Allah ya bar mu tare. Ayyali murnar bikin auren soyayya ne da kauna. Yau Sabi'u ya zama ango, Zainab zai ta zama Maryam. Ayyari murnar bikin auren soyayya ne da kauna. Yau Sabi'u ya zama ango, Zainab zai ta zama amarya. Ayyali